A madadin Hausawa musulmai masoya dan Fodiyo, muna ba 'yan umma Fulani hakuri game da cin mutuncinsu da maguzawa Hausawa suke yi musu na musu kudin goron ta'addanci. Kullum ba su da aiki sai yaɗa sharrin da wasu Fulani bandit ke yi. To ni kuma yau zan faɗi alherin Fulani. A ɓangare na source na development da haɓakawa da bunƙasa tattalin arzikin ƙasa, Fulani sun ba da gudunmawa mai tasiri. Fulani ke providing fatu wanda lalacewar ƙasar mai sa ƙasashen da suka ci gaba kamar irin su China suke zuwa suna warwasu. Fulani ke providing nono wanda kamfanonuwa ke amfani da shi suna haɗa madara kamar irin su Peak da Cowbell. Mutane nawa suka sha shayi yau? Fulani ke providing nama kuna ci kuna tsine mu. Kuma duk kara na arewa idan ba Fulatani bai cin ta mutuwa ta ci. 'Yan kasuwa mazauna irin su Anka su gaya muku ku binciki tasirin kasuwannin arewa. Idan ka ji ba Fulatani ya ce dangul fulako to hanya ta ɓaci. Hallau kuma dai ba Fulatani yana amfani wurin maintaining ecosystem. Masana sun yi bincike cewa shinkafa ba ta yi sai da sauro, sai sauran kuma ya yi kwai. Al'adar sauro, macen sauro ita ke yin cizo. Idan ta zo ta yi cizo ta sha jini za ta je ta yi kwai. Ta yadda kwannan da sauro yake a cikin shinkafa shi yake taimaka mata. To yanzu Allah ya kawo mu zamani, mutane kowa yana da net, yana da mosquito coil. A ina matar sauro za ta samu ta je ta sha jini ta yi kwai a jikin dabbobi. Duk inda ake da kasar noman shinkafa kuma ake samun makiyaya a kusa, to shikenan an yi an gama. Kakar manoma ta yanke saka. Ga wani misali na ɗaya daga cikin jihohin da suke fidda shinkafa, Kano, tunda tana da ƙasar noma kuma ba ta da yalwan makiyaya, amma ai tana da mutanen gari. Saurayen garin a jikin mutanen gari suke samu suna ƙoshi. To kun ji cizon sauran Kano, ku daina alakanta shi da sauro, ku riƙa alakanta shi da masu noman shinkafa. Duniya fa ta san da wannan gudunmuwar da Fulani ke bada a harkar haɓaka tattalin arziki. Kuma idan ba Fulani babu makwafinsu. Irin waɗannan mutanen suke wakiltan Fulani. Shi kuma Bello Turji sai dai wakilci 'yan ta'adda dan ba shi da haɗi da waɗannan. Kuma na ƙalubalenci dukkan ƙabilun ƙasar nan su faɗa mana wani gudunmawa ne suke ba mu tattalin arzikin ƙasar nan wanda idan aka ce yau babu su babu wanda zai mai gurbi. Wani tattalin arziki ne ƙabilar ka ta haɓaka? Rubuta mana a sashin tsokaci.